Jama'a wannan video na zo muku da yadda zaka kai edit irin wannan photo na jam'iyya haka, wata jam'iyya da kamar kake bukata kaga tana son ta kware daga sai ka irin. Okay, yawa yanzu gani na shiga a pixel kin nawa gashi a wajen. Yawa gani ga fuskar pixel ki ta nan, sai na danna wajen modify kin nan, na shiga wajen modify na ɗauko photon da zan editing. Photo kin zan editing gashi a nan wannan wajen. Yawa ga wannan na uku kin na ɗauke shi. To yanzu anan sai na zo na hidda mai baya, na hidda mai background. Yanzu zan hidda mai background sai yanzu ka wajen sticker kin nan ina anan zan danna wajen sticker, na danna wajen sticker gashi yanzu ina nan ga anture kin photo kina anan wajen. Yawa yanzu picture kina gashi na yi antura jikin shi. Yanzu ina gyara shi na fidda mai background. Yanzu na fidda mai background sai yanzu ka na danna wancan flash da ke kote a na hannun haguna a drought in yi survey gada yana. Yawa yanzu nan na yi saving a hannun haguna da sama. Yawa yanzu sai na zaɓi phone kin da zan hauda ma bayan background kina. Yanzu okay, yanzu deja na tarayya ƙarhi za mu haudawa sai na zaka na ɗauki background orange ne zan ɗauka, na ɗauki yanzu background kina rosa. Yawa yanzu sai na zaka yanda aka rubuta util na rage masa faɗi na sa masa tsawo. Yawa yanzu gashi sai na yi minimizing faɗin nasa. Yawa yanzu gashi na rage masa faɗi sai na zaka yanzu a nan ka saka photo, na ɗauko wani photo kuma sabo kwa na ɗauko photo kin na hauda. Yawa yanzu ga photo da zan haudawa zaki da wannan na logo kin tarayya ne wannan, zaka shiga a Google ne zaka same shi, ka sa PNG zaka same shi a cikin Google. Da wannan na zaki duka zaka same su a can. Yawa yanzu na ɗauko fotunan da zan saka na logo kina na logo. Wannan logo kuwa san shi kotan tarayya kwa. Okay, yanzu sai na gyara su na daidaita su kuwa. Yanzu haka ne zaka yi ka editing kin photo na kowane irin jam'iyya ce kake, in tarayya kake yi, lumana kake, kishin ƙasa wacce da dama duka dai duk zaka logo kin su akwai shi a cikin Google. In ka saka ka rubuta logo kin yanzu kamar wannan ka sa PNDS tarayya logo PNG zaka rubuta shi kenan zaka same su a cikin Google. Sai kai downloading kin su, sai kai saving kin su a cikin gallery kin ka, tanke ka shiga nan zaka gane su. Yawa yanzu gashi sai na ƙara danna wajen photo na arrange nan na saving kin shi ne kwa, na saving abin ga kina ne kwa a wannan wajen. Yawa kina zan zaka ne na ɗauko wani sinye gashi anan kama abin ga mai kaba hudu ku gare gashi nan zan ɗauko sa a cikin keyboard kina. Yanzu sai na zaka na ƙara masa girma kwa, na ƙara masa faɗi a cikin abin ga kin, na ja wannan gefe sai na ƙara picture kina a cikin gallery. Yawa ga picture kina anan sai na ɗauko sa yanzu sai na zo na hauda shi akan background kina. Yawa yanzu gashi na hauda inda aka rubuta legend nan ga dan zaka ne na ɗauko wani abu lego hakan ga mai gashi wannan aka saka Amazon ga wannan shi zan zakwa na ɗauko ina zaka sai na zaka na hauda shi akan shi ma akan background kina, a biskan gare shi ne zan zakwa na yi rubutu. Yawa yanzu gashi har na hauda shi ga photo kina anan picture kina zan duba na ga in babu wata matsala ba a samu matsala ba anan sai na zo shi ma na yi saving anan yana a wajen na yi saving sai na zaka. Yawa gashi yanzu har yanzu kuma sai na zaka na ƙara na yi saving haka, na ƙara zakwa na yi wani saving. Yawa yanzu gashi na saving. Okay, yawa yanzu gashi sai na zaka na shiga nan da aka sa text hakan an text sai na zaka na rubuta abin da nake so. Yanzu rubuta vote yanzu na rubuta vote yanzu gashi na rubuta vote sai na zo ne abin ga kin shi sai na zo na ƙara masa luminosity sai na zaka yanzu na nemo vertical na hauda shi bisa vertical yanzu sai na kai shi a gefe na daidaita shi da yadda zai samu na saka abubuwa. Yanzu kuma na zaka na ƙara text haka yanzu gashi kuma na ƙara rubuta wani suna haka me sai haka na rubuta shi a nan wajen. Yanzu shi ma sai na zaka na nemi wani gefe shi ma na zaka na saka shi akan wannan Amazon kenan ɗauko wannan mai kamar circle haka. Yanzu na hauda shi a nan wajen na ƙara ma photo kinan
Yawwa yanzu sai na zaka shi ma na ƙara ɗauko na rubuta text kuma ko yanzu har yanzu na rubuta text na zaka na rubuta ka saka duk abin da kake bukata akan foton ka zaka duka ka yi wasu information akan abin da kake so sai ka rubuta shi ma akan wannan wajen. Yanzu ga shi nan na rubuta na zabi kala irin rubutun da nake bukata a nan wajen. Yawwa opposite a nan wajen kuma na zaka da ƙara shiga a wani text haka da ƙara kuma rubuta gashi yanzu na rubuta gaskiya dokin karfe da zaka shi ma na nemi inda ni ma na saka shi ma na ƙara shiga wajen can da aka rubuta text a saman nan da zaka na rubuta election presidential 2021 shi ma sai na hauda shi a sama a can. Tanke kaga yadda ake rubutawa ana wasu dai ana wani movie ana displacement ana gudda shi a kai shi gehe da sama record shikenan baka da matsala dai ya wancan ka gane shi rubutu ne shi yasa kaga wasu photos so abin ga muna dan sote-soten wasu abubuwa kwa da ja an gane su. Yanzu kuma na ƙara rubuta BMD 2021 yawa 2021 yawa gashi BM 2021 ok na saka shi yanzu gashi ma na daidaita sa ok yanzu gashi na daidaita sa. Yanzu abin da tutorial ya ƙare yawa jama'a ku kasance da Jet TV da wanda ya taimaka wajen wanda ya editing kin shine Lilikas ba zan manta da shi ba shi ma yawa ku yi subscribe a channel tamu Jet TV ta ku ce kasance da muwa don samun wani abin da muka hauda a cikin channel kinmu za a sanar muku. Yawa Jet TV kuma mu formation akwai deplogage na appareil.